Assalamu alaikum jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau ne nan muke ɗauke da wani faifan bidiyo na shahararren jarumi a masana'antar Kannywood wato mai suna Ali Nuhu. Masu saurare ku biyo mu, ku daure ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ganin wannan faifan bidiyo na shahararren jarumi a masana'antar Kannywood wato mai suna Ali Nuhu. Masu saurare muna roƙon ku idan wannan ne zuwan ku na farko wannan tasha ta mai albarka, ko kuma ta ku daure ku danna mu subscribe kana kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu masu tushe da asali game da sabbin bidiyoyi da tsaron mun daura. Muna sake muku godiya sosai ne kokarin kasance a kuke da mu a kowane lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka wato mai suna Sabon Tashi TV. To fa masu saurare faifan bidiyon da an nemo shi ne a can da inda tun yana Nigerian film, inda aka samu wannan faifan bidiyo wanda muke dauke da shi, inda kuka daure ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo za mu nuna muku wannan faifan bidiyo. Shahararren jarumin na masana'antar Kannywood ya yi martani ya ce wannan bidiyo wanda aka saki ya ce sharri aka yi masa, abinda kuma ga al'umma sun ce ka abu bidiyo suna gani kiri-kiri, yayin da ya kara da cewa shi ba wannan wai ta fuskarsa aka yi fa ma ba fuskarsa wace ba. Masu saurare a nan dai za mu kawo muku wannan karshen bidiyo namu, sai Allah ya kara da ma wani bidiyo na gaba. Muna muku godiya sosai da kokarin kasancewa kuke da mu a kowane lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka wato mai suna Sabon Tashi TV. Kar ku manta da idan ba ku ma subscribing ba, ku daure ku danna mu subscribe kana kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen masu tushe da asali game da sabbin bidiyoyi da zarar mun daura. Muna muku godiya sosai ne gurin kasancewa kuke da mu a kowane lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka wato mai suna Sabon Tashi TV. Tun masu saurare kamar dai ku ji da ta bakin Hausa akan ce laifin daɗi karewa, sai Allah ya ƙara da mu a wani bidiyo na gaba. Mun gode.